تهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، منذ أن استهل المرء صارخا من بطن أمه وهو في نعم الله يتقلب صباحا ومساء، فلا تمر عليه لحظة من اللحظات إلا ولله عليه فيها نعمة من النعم التي تلتزم الشكر عليها. قال الله سبحانه وتعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: الشكر هو ظهور أثر نعمة الله على لسان عبده ثناء واعترافا، وعلى قلبه شهودا ومحبة، وعلى جوارحه انقيادا وطاعة. عباد الله، لقد بلغ من عظم منزلة الشكر أن الله سبحانه وتعالى سمى نفسه شاكرا وشكورا، وكذلك أثنى على عباده الشاكرين. وممن أثنى عليهم ربنا تبارك وتعالى الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، فقد وصف نوحا عليه السلام بقوله: إنه كان عبدا شكورا. وكذلك أثنى على خليله إبراهيم عليه الصلاة والسلام فقال عز من قائل: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وجعل الشكر هو الغاية من خلقه وأمره، فقال الله تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وبين سبحانه أن الشاكرين قلة في العالمين، فقال سبحانه وتعالى: وقليل من عبادي الشكور. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل حتى تورمت قدماه، فقالت له عائشة: يا رسول الله، لما تفعل ذلك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فأجابها قائلا: أفلا أكون عبدا شكورا. عباد الله، بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد dukkan godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki muna gode masa muna neman taimakon sa muna tuba zuwa gare shi mun shaida lalle Allah shi kaza ne baya da bokin tarayya mun shaida muka tabbatar shugabanmu masayin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma aikin sa ne sira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayin gidansa da sahabbansa da dukkan wa'anda suka bada gaskiya da shi har ila yawmiddin amma ba'd yan wa musulmai da muka saba kanmu a cikin wannan lokaci a wannan matattara ne albarka yau muna dauke da maudu'i da muke matataki matsayin godiya a wurin Allah subhanahu wataala muka ce tun daga ran da yaro ya fado duniya yana mai kuka don duk bai fado ba duniya yana zuwa duniya ne sarihan yana cikin bacin rai ya saki anguwa a fado sabon gari yana kuka tun daga fado wanka bawa Allah kake gamuwa da ni'ima daban-daban da Allah ya ajiyan sa yana gairanka neman ako zahirata wanda suke a bayyane ako batina wanda suke a boye kuma tun samun minti daya cikin mintoci face kana mai shakatawa da wata daga cikin ni'ima da Allah ya maka imma ni'ima na iska ko ni'ima na abinci ko na hadari ni'ima na shimfidan wannan kasa da Allah ba mu muke takawa ni'ima na idanuwa magana ni'ima na bajiya kunnuwa ni'ima na halashi wurin magana ni'ima na shakan abu ko shakan abu na hanci ni'ima na yasu da hannaye da kafafuwa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah to in muka lura za mu ga ni'imomin da Allah ya muna duka daban-daban da Allah ya bamu Allah na bukatan abu ɗaya ne kawai a wurin mu mu jinjina masa mu tabbatar lalle shi ya bamu kuma mu gode masa don godiya nau'i ne cikin ibada da Allah ya ce alamu tara wa shibba ku gani ba annallaha lalle shi Allah sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard ya hore muku duk abin da ke cikin sammai da abin da ke nan a ban kasa wa asbaga alaikum ni'ama ya zubo muku inji Allah kalban isbaga Allah ya ce ya yawaita ya zubo muku ni'ima zahiratan wa batina amma duk da wannan ni'ima abin da ya kamace a gode masa wa minan nasi cikin mutane man yujadil fillah akwai masu jidali suna takiya suna takara da ubangiji bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir kaga nan na tabbata mana lalle Allah ya bamu ni'ima da kamata ya mu gode masa sai ibnu qayyim yace wai in aka ce ash-shukr shine abinda Allah ya baka na daga ni'ima ya gan asarin alama wannan abin akan halishinka halishi ya dinga sana'an wa i'tirafan yana yabo yana ma Allah kilari yana daukaka ubangiji ta bangaren halishi sa'annan a cikin zuciyarka kuma shahudan wa mahabbatan ka so ubangiji da zuciyanka sa'annan ka babba kuma su ma su yi inqiyadi su yi ma Allah biyayya su yi tawali'i ga ubangiji halishi ya dinga ambato zuciya ya dinga tunawa gangan jiki ya hamsa in ya so ya tabbatar lalle abinda Allah ya maka kana mai godiya yamma musulmai godiya ga Allah ya kai matuka har Allah da kansa ya kiraye kansa da suna ash-shakur da kuma suna ash-shakir a cikin asma'ullah al-husna Allah ya sifantu da wannan siffofin Allah ne ash-shakur Allah kuma ash-shakir akan haka ya ku bayin Allah godiya abu ne da yake wajibi godiya abu ne wanda yake mai kyau kuma Allah na so in yi ma bawa bawa ya gode masa
idan muka lura akwai wasu daga cikin bayin Allah wanda ubangiji yayyabe su kuma ya nuna aikin da suka yi saboda ba dan komai Allah ya yi su ba dan sun kasance suna masu godiya ga ubangiji misali daga cikin annabawa da Allah ya ba mu labarin annabi Nuh ta karshe Allah ce zurriyata man hamalla ma'a Nuh إنه كان عبدا شكورا النبي نوح يا كسنت عبدا باوا عبدا باوا ني شكورا مي يوم غوديا تو عند الله يا يبش سبودا ينا يوم غودي مسا اشي كينان دوك باوا ند بي غودي ما الله هر يو اكو كوشن ماك اكانك يا كي باوا الله غا النبي ابراهيم خليل الله دا الله كي با مو لبارنسا da masayinsa da darajar da Allah ya bashi Allah ta inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen Allah ba mu labari yace wai shakiran li an umay annabi ibrahima ya kasance shakiran mai godiya ne kaga annabi nuh abdan shakura annabi ibrahim shakiran li an umay mai godiya ne yana gode ma Allah li al'umihi da ni'imomin da Allah ya masa shi yasa ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim in ka rawo annabi sulaimana ba shi ke cewa rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya da Allah ya masa baiwan iska ya baiwan dabbobi jin maganan su amfani da iska mallakan aljannai sarauta aikan daukan kudera na sarauniya Bilkis tun daga can Palestine zuwa Saba kai duk abinda Allah ya bashi da ya gan haka yace rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya shi yasa Allah ke cewa fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis bai Allah a cikin alqur'ani annabawa daban-daban kowanne da irin abin da yayi karshe Allah ya ce wa'annan sun kasance suna jinjina muna suna godiya ashe ya kamata mu ba mu sun kasance masu godiya akwai karatun da Allah ya muna cikin alqur'ani yana gwada muna gaya manufan da yasa ya halice mu sai ya ce muna wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum Allah akhrajakum ya fiddaku ya halace ku sai luna inda kuka fito min butuni ummahatikum daga cikin tukunan iyayenku cikin mahaifa in dai har mutum ne ya faro duniya to mahaifa ne ta kulce shi mace ne ta yi ni shi ta yi nakuda ta haifo shi to Allahu akhrajakum shi yace min buyuti min butuni ummahatikum sai yace la ta'lamuna shay'a kun fado duniya ba ku dauke da masaniya ba ku san komai ba jahilai kuke yanzu Allah wa ja'ala lakum as-sam'a sai Allah ya sanya muku majiya wal absara ya ba ku magana wal afidata ya ba ku zuciya yace na wannan ne kun san abin da yasa na sa haihuwanku daga cikin mahaifan iyayenku kun san abin da yasa na ba ku idanuwa da kunnuwa da zuciya yace nayi haka din ne la'allakum tashkurun sammaninku za ku gode nan ashe kaman Allah yayi haka don ya ga shin bon gode ku ba za mu gode masa ba ya ku bai Allah godiya ya zama wajibi da Allah ke ba mu labarin alayen annabi Dawud yace i'malu ala Dawud ash-shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur Allah ce wallahi an kadan ne qalil kadan ne fa min ibadiya a cikin bayina ash-shakur masu godiya yau tunanin da kangan abin da ke hannun wasu ya sa ko Allah ya ma bawa ni'ima bawa ba zai godiya yana gan shi bai da komai har yau yana gan ni'ima daga kan wasu ne amma ta bangaren sa yana gan shi Allah bai son shi fa ammal insan idza mubtalahu rabbuh فأبتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن
وأما إذا ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. الله شيء كلا بل لا تكرمون اليتيم. جزا باي الله النبي محمد ديك الله شيء أنك أني كي جوديا سيمن زو الله ينونا من مي أكي نفي لجوديا إن جينا أنا عائشة الله كاربت الله تشي إن دري ما زو الله نافل في ليكي أشكين جدا yana tashi a cikin dare ya raye da daren sa da nafilfili yayi nafila yayi nafila har kafafuwansa suka haure suka kumbure tace ya rasulullah yaya da azabtar da kanka yaya da tutar da kanka yaya da wannan fama da wannan wahala me kake so ne Allah bai baka ba walle fi kai ne haka shin Allah bai maka gafara ba shin Allah bai maka alkawari koda kai laifi yafi maka ba wa kad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara to in Allah ya maka haka ya kake sananta makanka haka qala sai ta mutu ya Aisha tu in ko Allah ya min wannan baiwa kamar yadda kika ambata afala akunu abdan shakura shin ba zan zama abdan bawa shakuran mai godiya ba mana falsafan maganan nafilfili ciki daren ka kai mutka naciya kana kai kara ga Allah na shi ake ce ma godiya na gangan ciki ba wanda da halshe kawai Allah ban gode ya kare ba jikinka ya gaya maka lalle bari in tashi in nafilfili in gode ma Allah kan ni'imar da Allah ya mana ya ku bai Allah a karkashin kalman godiyan da muke son magana kan ka inda mun gane Allah ya ce muna wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wallahi Allah ya yi shela ya bayyana cewa kama in kuka gode man ni Allah to wallahi la azidannakum wallahi zan muku kare wa amma wala in kafartum in kuka butulce inna azabi la shadid bai Allah randa aka dauko kujera daga nisa aka kawo falon sayyidina Suleiman kafin ya tashi daki ya shiga misalin cikin falo ya shiga cikin daki ya dawo ko kace kafin ya kimta ilaluwansa ya bude ma baina tarfata aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila halin annabi Suleiman ya kimta ilaluwansa kan ya bude فلما رآه مستقرا عنده الجني ياتفي تنكسا فلسطين يا أزو يدوكو ونن كجيرا نا ملكة سبع ونن با دقا تن سبع دقا تن يمن أكا أزا أكا جيلشي دقا تن فلسطين أن لوكو كجيرا أنكاو سيما مايك قال سيتي الله ربي أوزئني أن أشكر نعمتك التي أنعمت عليها دعاية ديك يتيوى هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر هذا ولنم أبدا نسامو من فضل ربي فضلان يقعوا بنججينا الله قوي يا ولنم إني ليبلوني دون يجربيني أأشكر أم أكفر شرنا بطل شيء إن جرمان كي am ko koi a'a ashkur ko na gode masa to amma wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi duk wanda Allah maka ni'ima ka gode wallahi makanka kai ga godiya wa man kafara wanda ya butulce fa inna rabbi ghaniyyun karim Allah mawadaci ne kuma karimin ne ba ruwan Allah da kai Allah muna kariya bai Allah a cikin alqur'ani Allah ya karatar da mu karatu wanda ke nuna muna masai iyayenmu a wurin mu da Allah ce wa wasayna li insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahni wa fisaluhu fi amain me yasa Allah ya haka din Allah ce anashkuru li wa li walidayka mai wasalci mata maga iyayensa don iyaye Allah sai ya nuna muna aikin da suka yi hamalatu ummu
uwarka ta dauki cikin ka hamil aka ce nauyi yana tare da ita wahanan ala wahanin rauni bisa kan rauni tana tafiya abin najanta tana samun sakiya cikin jikinta saboda kai a ce ta baccin abu kaza yau amai gobe zuciyarta na bugawa ana neman jini a sa mata wahalan ala wahani bayan kuma an haife ka kana da jaliri kankani a cikin summa wa fisaluhu za zo ai fama kuma wurin yayi ka wurin ciyar da kai wurin shayar da kai har ya kai ga fisalu lokacin da za a yayi ka fi amaini shekara biyu Allah ce wannan kulawa duka nayi haka din ne ina gaya maka anishkuru li ka gode min fani Allah bayan godiya na wali walidaika ka kuma gode ma iyayenka kai kana gani irin abinda iyaye suke mana na daga fama da khidma da reno don Allah mu nan muna godiya kuwa abinda muke gode musu da shin nan kudi ya biya kudi sabulu kuwa abinda muke ba su nan yayi daidai da abinda suka ba mu kuwa to ina ga ubangiji subhanahu wataala Allah muna kariya Allah na ba mu labarin cikin alqurani yace walaqad ataina luqmana lihikmata anishkur lillah akwai bawan Allah mai suna luqman luqman wannan akwai maganganu da yawa game da shi wani kana buna tafsiri bane masu cewa annabin Allah ne masu cewa bawan Allah ne amma gaskiyar zance mutumin Afirka ne baki ne dan mummu ne baki Allah ya ce ataina luqman alhikma mun bashi hikima ji Allah sai muka ce masa bayan bai wannan anishkur lillah ya gode ma Allah akan ni'man da Allah ya bashi hikima ilmi da Allah ya bashi Allah ce mun ce masa ya gode mana saboda wa man yashkur duk wanda Allah ya maka ni'ima da baiwa ka gode fa inna ma yashkuru li nafsi wa kanka kake ma godiyan wa man kafara wanda ya batulce kuma fa inna Allah ghaniyyun hamid Allah mawadaci ne kuma abin godiya ne ya ku bai Allah a cikin alqur'ani guda guda har yau Allah na baba karatu in takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum in kuka butulci maniman da Allah ya muku Allah wa gaya muku godiyan ku nan fa inna Allah ghaniyyun ankum Allah ya wadatu gabanku bai bukatan komai wurin ku wallahi to amma wala yarda li ibadihi alkufra bai yardan mabayinsa su kafirce su butulci ba sai kuma yace wa in tashkuru in kuma kuka ce za ku gode man har kuka yi godiyan yardahu lakum Allah ya yadda muku ya karba muku ya gode muku ji Allah shi yasa bai Allah batulci kanka ne godiya kuma gare ka ne in ka gode ma Allah sai ya maka kare in ka butulce kuma sai Allah ya kauda rahamansa ga barinka Allah ya kiyaye mu annabi Musa alaihi salatu wasalam Allah la ba mu labarin sa yace muna ya Musa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami Musa istafaituka na zabe ka ala nasi akan mutane bi risalati da ainihin manzanci na wa bi kalami na zabe ka kuma da zancen da nayi da kai wa kallama Allah Musa taklima ga manzanci da Allah ya bashi sa'an nan ga matsayin da ya samu na zance da Allah ya da shi direct sha Allah ya ce masa fa khuzba ataituka khuz kariki abinda na baka wa kun min ashakirina ka kasance daga cikin masu godiya in ji Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya karatar da shi ya zamo daga cikin min ashakirina cikin masu godiya ashe Allah na so iya ba mu abu iya mana wata ni'ima mu gode yasa wasu malamai masu hikiman magana suna cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas duk wanda ɗan mutane suka yi masa wani abin fadla baiwa ihsani kyautayi
wanda maka wani abu mai ban sha'awa wani ziyara ya kawo maka wani kyautayi ya baka taro ka gayyace shi ya musa kira yazo da darajarsa da martabarsa ya mara ma bin baya duk wanda bai gode ma mutane akan wata ni'imar da ko fadla ko wani abin da suka yi ba to ya tabbatar ubangiji ma ba zai gode ma Allah ba in ka ga mutum yana da godiya ga mutane bai da butulci to ka tabbatar ubangijin sa ma ya gode masa in muka lura shekaran jiya abin da ya faru nan gaban masallaci ranar lahadi kenan mun mika goro goron gayyata muka bada takaddu wasu ma saboda kuncin lokaci ba samu dama an gayyace su ba suka hamsa kira suka zamna suka zamna mashhadi mazamnin nan na alqur'ani aka yi da su aka yi karatu har aka gama wasu suka bada dukiya wasu suka zo suke ma yaran su buki wasu suka bada abinci wasu suka bada abin sha wasu suka bada dukiyar su aka yi wannan taro da shi hakkin wa'annan na kanmu mu sai a wannan masai mun musu addu'a muna ma cewa Allah biya mu kowa bukatunsa yanda kuka gara na wasu ku kuma Allah ya gara muku na ku abinda kuka ciyar kuma Allah ya sa cikin mizanin hasanatin ku ubangijin Allah ya ba ku iwadin sa ya ba ku mayunsa bai Allah zancen godiya kan ni'ima zance ne mai fadi wanda barabu iya bada hakkin sa cikin saiwa da yaba amma zan cika wannan za saiwan kafin in addu'a zan cika wannan saiwan da wata danci batun godiya dukkanmu muna cewa alhamdulillah Allah mun gode maka wa shukru lak Allah muna godiya amma wallahi mutane mun bambanta daga Zaidu zuwa Amr ba ka sanin mutum na da godiya sai in jarabta ta haro mai Allah ya kiyaye kowa gaba da jarabta akwai labaran da malamai ke ambata cikin littafi wani babban tabi'i ne ko in ce sahabi ne a tabi'i ne na'am ya zo bayan sahabai Urwatu bin Zubayr mun sha bayani game da shi wurin tsoron Allah wurin imani wurin karatu wurin ibada a koran da ya bar Madina dubi tafiyar Madina zuwa can Sham wanda kusan wata daya ake tafiya da shi Urwatu bin Zubayr ya fita shi da ɗansa mai suna Muhammad za su can Sham za su kai ziyara ma Khalifa Al-Walid bin Abdul Malik ya fita gida ya sallama ya bar iyalansa lafiyar salau ya fita da arzikinsa da kuɗi gurgudo ya hau abin hawa a hanya yana cikin tafiya ya kai sakiyan hanya sai ga jarabta cuta ne Allah ya sako masa a jikinsa sai ya kamu da wannan cuta cikin kafarsa tun daga hanya ana dabara abin ya kici ya kicanyewa har ya shiga da shi Sham wanda zai tarbe shi shine khalifa musulmai khalifa yayi babban bako mai daraja shi ma zai sauka a wurin babban mutum mai daraja bako ya shigo gida akama akama lafiya ya ce wallahi kafana garin bincike a kirawo liktoci a zo a yi jinna sai aka gano kafar wani abu mai kama da kansa ya shiga cikin kafar kuma liktoci na ba da shawara in ba ya sauri an yanke kafan daga inda yake ba zai dinga hawa ya kai inda ba so kira in aka gira ya hau ya halakar da shi gara an yanke wannan kafa khalifa na gani ba ko ya tako daga garinsa zai zo kamin ziyara da kafafuwa biyu ya shigo ku yanke kafan kafan ba za a yanke ba yawar aka kira gwanayen liktoci gaba daya suka hadu kowa ruwa basa kolinsa suka ce karshen sha'anin dai sai an yanke kafan to malam ta kakara yake wannan kafa
ido kiri kiri haka da zafin wannan abin ana ce a a ko ba shi wani abin maye ya sha in ya bugu ba cikin hankalin sa shi a yanki zamanin mun nan in za a zo a yi me yake da suna operation me yake ana mutum alura ko sha ba dupo wannan wurin tama shi wannan ba haka bane za a ba shi abin nan ya sha sai ya ce a aqlun mana'anihi Allah subhanahu wa ta'ala hankalin nan da Allah ya bani in bugar da hankalin da wani abin maye ce a ban yadda ba suka ce to malam in kuma baka sha wani abin mayen ba ya za a yi da wannan zafin da zaka ji za a zo da almakashi fa a yanke wannan kafan a gunta wannan kafan sai ce in kana la budda sai an yanke wannan abin da almakashi to abin buguwa dai a fidda shi ciki ku bande in na shigo masallaci in ina sallah in na sujjada ina ganawa da Allah ina ma Allah kilari sai in ga na tafi nisa ko me zai faru gare ni ba rajin zafin wannan abin ba sai da ya fadi yana ma Allah sujjada suka zo ta baya da bin yankan yankan su ana fama ana yanka kan a gama yankan bawon Allah cikin sujjada yace bai ji zafin wannan ba abin ba shin da aka yanka aka kare zai tashi shi ya fadi shi su ba suka ce a zo da mai a zazafa mai kaman man kade yayi zafi sosai a kawo ragga a saka ciki a zo a dora kan wannan kafan da aka yanke saboda a yanke wannan jiri in ba ka jiri da yawa na kurara da yawa aka zo da wannan mai mai zafi za a duka kan wannan kafa ka ji zafin kafan da aka yanke yanzu yanzu kuma ka ji abin da za a kuma dora kan wannan kafan da aka yanke bai Allah ana cikin wannan an dora wannan zafin kai yana cikin jin wannan zafi lansa da ya kashi suka tafi mai suna Muhammad yaron ya abin na zagaya bayan gida kusa sarakuna da inda suke da dawakai ake kewarsu ya shiga cikin garken dawakan a garin kallon wannan dawakai da wannan rakumma sai ɗaya daga cikin rakumma ta baya-baya ta shure yaron nan da ya sama kafin ya faɗo yaro kuma ya mutu ga uba an yanke kafansa ya sumi ya farfado yanzu za ji da zafin yanke kafan dai a masa taziya ga labaru kuma yaro Allah ya kabar ran dan sa yaro karami Allah ya kabar yaro ya mutu sa suka suna masa azzama Allahu ajrak Allah ya girmama wannan jarabtan da maka sai ce wannan jarabta da kuke mai ta'aziyya na bar gida da ababa guda hudu hannaye biyu kafafuwa biyu abu hudu Allah ya karbi daya ya bar min uku doshi do Allah kuna ga Allah bai adalci bane yace alhamdulillah na gode ma Allah gashi ya bani halshi ina batun sa ga zuciya kuma ina tunawa da ubangiji in Allah ya bani ababa hudu ya karbi daya lahul hamd ina gode ma Allah suka ce ba kafan kawai ba dan ka kuma Muhammadu shima yanzu yanzu labari ya zo da dubi dubi kamar shima Allah ya masa rasuwa dabba ta halbe shi ya fadi ya mutu tace ai in Allah ya karbi ran Muhammad yara daidai ne guda shida in Allah ya karbi daya Allah ya bar mini biyar Allah lakal hamd Allah na gode maka muna wannan karatu ne don malum ma sun doki urwat bin zubair a matsayin shugaban da duk wal jarabtan da ka fada ciki ya fada cikin irin sa amma da aka zo mai sai ya fi kuma kowa godiya bai raki ba bai gwada damuwar sa ba yau mu na bukadan za mu rasa sai kaga mun manta da Allah mu butulce mu dinga zantutukan ne yake bai dace ba Allah muna kariya da ake yabon urwat bin zubair an masa jinna lalle ya tabbata cikin hakuri sai ruwa cikin falo khalifa falon khalifa yana da mune ana zuwa ana gaida shi washe gari kuma cikin abin nan cikin wannan zaban ya sake shigowa cikin falo sai tar da wanda tido shi ma ya kawo ziyara shi khalifa ya ce urwa ga wannan da tido tambaye shi shi ma mu gani ya shigo da nashi bala'i da jarabta ma'auna nashi da naka mu gan cikin kubin nan wa ya samu sanannin jarabta sosai a tabo wannan soho na tijo mun gan huskar ka ya lalace kuma ba idanuwa ka makance lafiya
yace wallahi ina ba ku labari garinin da lafto inda lafto kauyen mu na fi kowa arziki ina da garkin rakumba da dawakai da tumaki da komai ina da shi ga gonakai ga komai amma abin da ya faru ne na tattara arziki na ni da mata da yara zamu bar anguwa mu je ziyaran walori a wala anguwa muna cikin tafiya sai ga alamun ruwa sai muka shiga cikin wata kogo zamu zauna mu gira in an gama hadari mu tafiyan mu mun shiga cikin kogo muka yada zango kadan muka zauna muna hutu inda aka yi ruwan ruwa ya haye aka yi ambaliya sai ruwa ya biyo mu inda muke cikin wannan kogo duk abinda na tara na kudi cikin jakka cikin bagi ruwa ya tafi da duka duk kayan sa wanda nake da shi ruwa ya ja duka ya tafi ina kallo kan ido na ruwa ya ja mata na da yara na yaje da dukan su baki daya lokaci daya ba mata ba yara ba kudi ba kayan sawa ba komai sai dai yaro karabi daliri shi kawai ya tsira da abin hawa na doki na wanda ke daure da lagan mata ta tafi ruwa ya tafi da ita da yaran da kudi da komai ina cikin wannan bani da wannan damuwan sai daga alaman dokin ta sanke za ta sheka da gudu na niyan bin dokin in kama don abin hawa gudan da ya rage kina ina cikin bin wannan doki ko wannan rakuman sai na ji ihu yaro karamin nan na kuka da na juya zan do in doki yaro she na tadda ga kura kuma ya kame kan yaro yana taunawa na daga bin kuran kuran yayi yawon gaba da wannan yaro sai na ce da tunda ba mata ba yara ba kudi ba komai yaro karamin kuma kura can da shi ba bari in dawo in da ba da samu rakumin ko dokin nan wala Allah ya zama abin hawa na komawa gida yana faman gudu ya ribaci wannan dokin a cikin gudu dama ta gigice cikin gudu ya faman kama dokin dokin da kafafuwan ta biyu da ta shure shi ta baya baya sai fasa idanuwa guda biyu duka baki daya yace sai na samu kaina rana daya lokaci daya ba mata ba yara ba kudi ba komai lafiyar ma babu ba idanuwa amma kun sani rashin wannan duka shi Allah ba bani zuciya ina godiya ina tunawa da shi kuma bar mini halishi ina gode masa shaka ta urwa kai da tsohon nan don Allah mu auna mu gani kai da shi wa ya samu babban ce wallahi na ga wanda ni ma ya fi ni kuma duk da wannan tsohon bai raki ba bai damu ba yana cikin gode ma Allah jama'a godiyar mu yayi kadan shi yasa kake gani yaro ya riga daga bagi ya shiga turai in ya goga ya gambe kunfa ya da bai samu ba abu kalam shi ka ji ya fara wallahi ba abin da ya koma da mun baya shi addinin nan ni na ga yaro shi yaron ta fadi kuma ya kato a zariya ya yi sanda ya gan annabi muhammadun kunna muhammadun kunna shi ba ko koma bayan talawacin ku zango ga duka sallan ne ya kawo muku ciwo da wani karatun qur'ani qur'anin kunna malam Allah muna kariya wallahi ba mu godiya mafi yawan ababan da muke ganin ga rashin godiya ne ba duka ne talauci ba in ka zamna kai lissafi sosai wallahi talaucin mu bai kai a ce mun butulce mu Allah ba bai kai a ce mun kore cewa ba Allah ba wani saboda rashin takadda bai samu ba damuwa da tunani shi ka gango ya ba sallah muna nan muna gan abin da ƴan matan musulmai ke yi yanzu an fara wulgi da addini an fara shiga daji Allah muna kariya in ba mun dawo baya mu riki alqur'ani mu kama sunnan annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wallahi malam in muka yi bata kan a samo mu sai aika ban Allah Allah muna kariya mu zama masu godiya kowa maka alkhairi ka gode shakaran jiya da za mu yi taro wallahi mun dai magana cikin lasifi ka haka ba kowa muka iya muka masa bayani gashi nan taro kaza kaza don taron taro yaron ku ne Allah ya cedda yara haddan alqur'ani yara wani 20 da yan kai zalika fadlullahi yutihi man yasha za yaye wannan yaran mun zo muna da muna tunanin da su malam bawa da su malam aransa suka ce malam wancan sati ba yi ba muna garan ka kashi ka zo kuma har yau ba mu ga sai akwai Allah Allah ya yi mana muna cikin zama
bamu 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 butulci ba wani samariya wani abu ya na yaba da shi kwarai ce malam na ba ku rago wallahi da ya kawo ragon kowa ya duba ragon ne sai ya ga jama'an ne yace eh ragon ga mutum guda rin ci ko mutane biyu ko jama'an ga ina nan ce ku bari mu buga ma wani amini na ina kiransa ce malam abu kaza muke so za su yi sa ce malam kudi nawa nace kudi kaza tun ban kare ba yace na duki nan wannan kudin nan sha Allah bai minti 30 bai kyau ba gashi ya zo da wannan kudi Abbas rubu Allah ya saka maka alkhairi shi muka fara tunani yanzu ya ga sauran jama'a ga sauran batun abinci ya zamu yi ina nan sai ga takarda kuma daga wurin Mr. Bahu daga America Allah ya saka wasu alkhairi ce malam duba abin da ya kamata duka a yi kuma gaba da shi sauki ya zo mana ga danwa Muhammad K shi ma yace ya duba in ko abin da ya rage ana bukata ne shinkafa ko wai shi ma ya fice baka a samu wannan shinkafa Allah saka musu da fahimi ta bangaren malam bawa da malam aransa akwai sunan nakin wa'anda su ma suka yi taimako sosai ba takaddan nan ba dai ambata suna duk wanda ya taimaka Allah saka masa alkhairi salakuna sun zo a sume martaba sarkin wangarawa da sauran jama'a sarkin zango ya aiko muna sarkin fada an zo ai abin da ya kamata limamin tafo ya zo duk da cewa ya hushi karshe mun ba shi hakuri don ya fi mu gaskiya Allah saka mu kowa da alkhairi iyaye kun yi buki yara sun yi murna sun ji dadi kada kare taron abin ya taba zukatan yara da yawa ina nan shekaran jiya wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja mata jama'a jama'a malamu ma mun zo ke lafiya hakimu a kai makaranta nake kuje ku shiga ko su malam Hadi to shekaran jiya makarantar haka ke ta zuwa ana zuwa karatun abin nan tahfidul qur'ani wannan shine abin da zai cece mu yaran Allah ya kara musu fahimta abinda kowa ya bar ga malam Kamal ya ba aiko mun da shinkafa Allah saka masa da khairi ga su chef suna nan sun bada kudi sun zo sun zauna ba abin da ba kowa bai yi ba Allah saka ba kowa da alkhairi idan an fata suna wallahi na kuskure iya mu mata kuma suka zauna tun daga juma'a asabar lahad suke da huwa malam ayin ta kawo kusan wurin 400 rashi 500 na tambaya na abinci aka ce malam an raba duka ce 500 duka ya tafi aka ce malam ya kare sauran me wa sauran sakwara Allahu akbar Allah saka mu kowa da alkhairi wallahi mu murna mu farin ciki yaran su murta sosai to Allah ga mu nan sai duk abin da kowa ya ciyar abin da kowa ya tar Allah ka bashi mayonsa Allah ko kofan kowan da daga cikin mu Allah ka fidda mahalatan alqur'ani duk yaro ya ci qur'ani science bai bashi tsoro wala wan mathematics bai bashi tsoro Allah ka ba yaran nan ilimi Allah ka ba su fahimta wanda ba samu damar zuwa kuma ba su anzari Allah ya saka ba kowa da alkhairi Allah ya taimaka mana na ci lokacin ku da yawa wannan godiya ne musamman Allah yana so iye maka gode kuma yace mutane suka yi maka gode mutane kun mana shekaran jiya kun zo kun cika taro kun kuma yi buki yanda ya kamata duk abin da ya kamata wallahi kun yi in na kuskure ma ba an bata suna wani ba da Allah koyi hakuri Allah saka ba kowa da alkhairi ربنا اتنا في الدنيا حسنه كرم منتا ان الله يدا مالم اكو يارا كنانا يارا كنانا ina zaune nan gaban masallaci na ga mota ya ga aje yara an fito school ta na krista yaro kankani kaman 3 years 4 years zuwa 6 years kuma kana ga lokan da ke kawo su nan school su ɗan krista ne wallahi wallahi bin da ya jima yana damuwa kuma ya zamu manyan anguwa duka mun ga wannan yara kananan nan inda mun samu wuri muka kebanta da yaran muka fara da su yaran na samun tarbiyya su koyi boko su koyi arabiya yaro ma yana keji ko nursery ba abu da yawa aka ba ake bashi ba akwai hanyar method gola ma yaro karatu wani wasanni kadan wani waka wani ka ga ya hada ce ababa da yawa shi yasa in Allah ya da daga Monday ga tafiya duk wanda ya hau sama ya ga an gyara wuri ana nan ana fente-fente yaran keji da yaran nezi da yaran kananan nan za ku je da su nisa ku ba har nan nan don Allah ku kawo mana amana yaran na wuyan mu ba kwaci yaran tun ba lalatar da tarbiyyar su ba mun sha alwashi mun duki wannan alkawali in Allah ya da za mu tarbiyyar da yaran ku mu ba ku shi yanda ya kamata Allah ya taimaka mana
ربنا اعتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فقوموا إلى صلاتكم.